Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon za mu bayani ne akan yadda mutum zai bude account da Canva. Canva wani application ne da ake yin graphic design da shi, ko kuma idan kai misali UI UX designer ne, za ka iya amfani da Canva wajajen yin designing din user interface ko kuma kai designing din logo da duk wani abu da kake son da yake designing ana amfani da shi, ko bana ko thumbnail na YouTube channel ko daidai abin da ya shafi graphic design ana amfani da Canva wajen yin shi. So idan kana son kai creating na account da Canva, za ka shiga cikin browser da ke wayanka idan ka kunna datan ka. So kamar yanzu ni zan yi amfani da browser Opera, da ita zan yi amfani wajen buɗe application ɗina na Canva. Idan kuma kana so za ka iya downloading na application ɗin Canva ɗin a Play Store, sai ka yi creating account ko kuma ka login idan kana da shi already. So za mu shiga cikin browser mai searching din Canva. So gashi nan, Canva is a free to use online graphic design tool. So ita ana amfani da ita ne wajen yin design din abubuwa. So yanzu idan kana so za ka yi amfani da application ɗinta, amma mu za mu yi amfani da website ɗin ne wuraren yin creating na account. So za mu shiga Canva. So ga yadda Canva take. Idan kana da account, za ka yi creating login. Idan kuma baka da account, za ka yi clicking din sign up for free. So wannan za ka danna accept all cookies. So stay on the web. In kana son ka yi download da application, za ka danna open app. In kuma baka so, za ka yi stay in on the web. Kamar yadda kuka gani yanzu zan yi clicking wannan stay on the web. Sai ka yi clicking din sign up for free. So hanya mafi sauki da mutum zai creating din account a Canva shine continue with Google account. Idan akwai Google account a wayanka, to directly zai yi amfani da informations inda suke Google account ɗinka ya sign ɗinka in. Idan kuma babu email account ɗinka akan wayan, za ka yi continue another way ko kuma continue with email. So yanzu wayan da suke son su yi amfani da Gmail account ɗinsu da ke kan waya, kawai za su danna continue with Google account. Idan kai clicking akan shi, zai kawo ma Google account ɗin da suke kan waya. So yanzu kamar ni a wannan wayan akwai Google account wanda yake haka. So idan ka rubuta suna akan email account ɗinka, sai ka danna next. So anan sai ka sa password ɗin email account ɗin naka. So shi ma in ka gama, sai ka danna next. Sai ka ci try another way. So a try another way kana da options ga su nan da yawa. Za ka iya samun verification code ta numbobin wayan da ka bude email ɗin naka. Kamar ni yanzu zan yi amfani da wannan number mai 61 a ƙarshe. Zan get a verification code at ita wannan number wayan. Za su turo mini verification code a wannan, sai in shigar da verification code ɗin. So zan rubuta number wayan wacce number karkenta ya kare da 61. Number da na bude Gmail account ɗina ne da ita. So na bude Gmail account da numbobi guda biyu. Ɗaya 61 ne karkenta, ɗaya kuma H2 ne karkenta. So zan rubuta wacce karkenta 61 ne, ita zan rubuta a nan wuraren. So idan ka rubuta, sai ka danna send, saboda a turo ma verification code ɗin ta wannan line. So yanzu we are waiting for the verification code. So gashi nan code ɗin da aka turo mana 183109. So idan ka rubuta, sai ka danna next. So shikenan, yanzu ka yi sign in account ɗinka da Canva, email account ɗinka da Canva direct. Kawai ka yi sign in with Gmail account, sai ka danna continue. So yanzu shikenan mun yi login ko kuma sign up
ta hanyar amfani da Gmail account ɗinmu. Yanzu Canva za su yi authenticating ɗin Gmail account ɗinmu su sa shi kawai akan database ɗinsu sai su shigar da mu kan dashboard ɗinmu na Canva. Kamar yadda kuka gani gashi ne yanzu ya kawo ni user dashboard ɗina na Canva. So a nan zan ga duka abubuwan da zan iya yi. So kamar yadda kuka sani a kowane application akwai pro ɗin shi sannan akwai free of charge. So shi ma haka Canva ana iya biyan kuɗi sannan sai kai access ɗin waɗansu features ɗin. Akwai kuma wanda ake yin shi free trial ne kawai, ba ka buƙatar sai ka biya kuɗi, za ka yi amfani da shi. So kama a wannan bidiyon da shi za mu yi amfani. So far yanzu mun gama buɗe account ɗinmu na Canva ta hanyar amfani sign in with Gmail account. Mun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe button sannan ku danna ƙararrawa da mun samu notifications akan sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.